Happy birthday to me, Dumbaru African actress. Happy birthday to me, Dumbaru celebrity. Happy birthday to me, Dumbaru TV in YouTube. Happy birthday to me, at officially Dumbaru Instagram. Happy birthday to me, at Dumbaru TV TikTok. Happy birthday to me, Dumbaru MC. Happy birthday to me, hajadumbaru@gmail.com. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me, Dumbaru. Dumbaru African actress, happy birthday. Dumbaru celebrity, happy birthday. Dumbaru superstar, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Dumbaru TV YouTube, happy birthday. At officially Dumbaru Instagram, happy birthday. At Dumbaru TV on Stop Popping TikTok, happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Dumbaru MC Biki, happy birthday. Dumbaru Swazi Pepe, happy birthday. Dumbaru, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Dumbaru, happy birthday. Dumbaru, happy birthday. Dumbaru, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Dumbaru, happy birthday. Dumbaru, happy birthday. Dumbaru, happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. Wish myself long life and prosperity and more years ahead. Amen. Salamu alaikum ƴan uwa da abokan arziki. To yanzu kun san muna cikin bukukunan aure, duk masu bukata a yi musu MC a bikin aure ko suna ko birthday da sauran shagungunan bukukuna ku yi mun magana. Ina MC, ina nishaɗar da mutane sosai kuma MC ɗina mai sauƙi ne babu tsada. Shine ayyar taya ma. Ayyar taya mu yana da connecting. Ina son albumi na san. Akwai zafi. Kudin nashi in zai shiga wanka da kudi ke shiga daki. In zai yi abin nan da kudi ke shiga daki, kai baka iya dan dabarun da inda za ka yi ka dan sunyo ko yaya baka kawo? Kai ma fanta ma da kai? Shi kawai. Ai yaro ne. Wai a haka yaron ai yayi amma kuma kullum kai a haka zaka kare a t-shirt. Ba ki tsaya ni fa tun da naga wannan ba Allah na san ba abin da zai yi. Ki duba ki ga shi amma ku yi ta fasa mai kai kuna gaye ina gayan anan to ke kuma kin ka cewa komai ba hajiya ne zan ci shi fa da duniya ban ci da ni ci dai kai ke da shi kuma wuri juna abu ne na zo da shi ya